rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantarwa sai ya faɗi magana jama'a da yawa ba su gane ba, sai ce waye zai shimfiɗa mayafinsa a gurin nan, zan yi addu'a har in gama bayanin nan nawa, duk wanda ya shimfiɗa mayafinsa duk abin da ya ji magana ta ba zai ƙara manta ba. Abu Hurairah ya ce dama mayafi na yana kafaɗa, sai na yi maza na shimfiɗa shi. Annabi ya ƙara magana sai ya ce da na ɗauka na yafa shikenan sai magana ta ƙare. Da haka idan Abu Hurairah ya ce idan na bi liman sallah tsawon shekara zan iya zuwa in lissafa masa kowace rana a kowace raka'a bayan Fatiha zan gaya masa surar da ya karanta. Sai da tsabar hadda da kwakwalwa. In ce wata rana muna zaune a kofar gida Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna da wata rumfa a cikin masallaci nan muke kwana. Ice sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ga yunwa, ice yunwa ta ci ni har na kasa tafiya. Na faɗi saboda yunwa, amma sai na kama wasa da yashi dan kan mutane su ga dan su dauka huta nake. Ice sayyidina Abubakar yazo sai na tambaye shi wata aya, nace wai tafsirin ayan nan ya yake? Ice so nake ya fahimci halin da nake ciki ya gayyace ni gidansa mu ci abinci. Ya gama min bayani ya wuce bai gane ba. Ice sayyidina Umar yazo shi ma ya ta bayani ni yunwa tana ci na, ya wuce bai gane ba. Ice da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga alama yunwa ce tare ci tashi mu tafi gida. Ice muka je gidansa aka ci abinci. Ice to ran nan ice yunwa inan ma ta dame ni. Ice sai muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka kawo madara a cikin koko. Ice Allah nake na ji manzo Allah ya ce surbe ta Abu Huraira. Ice sai ya ce mun wa ina abokanka? Ice suwa abokan karatunka? Yace ai duk suna nesa. Ice to maza je kaka kirawo su. Ice ni na ga wannan madara yanzu da ni kaina sai dai in surbe ta, ba isa ta za ta yi ba, kuma an ce je kira abokaina su ma kuma a cikin wa suke je, to amma bari mu ga me zai faru. Ije ya kira su suka zauna, sai manzo Allah ya ce ungo Abu Huraira, ya bashi kokon yace bisalahi kowa ya sha. Ice na ba wancan ya kafa kai ya sha sai leka an ga abin bai kare ba. Na ba wancan ya sha ice duk sai da na bulayi kowa ya koshi, amma madara ka iya cewa kafin su fara sha ne tafi yawa ko bayan sun koshi ne tafi yawa. Ice sai aka sallame su, sai manzo Allah ce baqitu ana wa anta, yanzu saurani da kai. Uqud washrib uqud ishrab, zauna ka sha. Ya zauna ya kafa kai yace na sha. Annabi yace ƙara. Yace na sha yace ƙara. Yace alam ajid lahu maslakan. To la rasulullah kuma cikin yanzu sai da ya fashe. Ya cika haka dan yace to bani, ya karba ya sha. To Abu Hurairah yayi wata irin rayuwa, wato akwai wanda ya sauka bakunta a gidan Abu Hurairah yace naga abin mamaki. Shi da matarsa da yarsa sai suka kasa daren uku. Shi Abu Hurairah sai bayan sallar Isha sai ta da sallah, su kuma sai su bacci. Idan ya gama sallar sa kamar awa biyu sai ya tashi matarsa. Ita ma sai shi kuma sai koma ya kwanta, ita ma sai ta sallah. Idan ta gama sai kuma ta tashi yarsa, ita ma sai ta yi sallah. Shikenan kaga a daren ba a rasa mai yin sallah a gidan ba. Wannan yayi sulusi, wannan yayi sulusi, haka suke gudanar da ibadarsu. Lokacin da sayyidina Umar ya nada shi gwamna radiyallahu an, Abu Hurairah sai ya hada gwamna da sana'a. To shi sayyidina Umar ba ya son ya ganka da kuɗi da yawa kuma kana kan mulki. Sai ya dauka ko kai kwange ne ko kuma dai wasu ƴan abubuwa ne suka shigo, domin irin tarbiyyar da Annabi ya ba su kenan sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya nada kwamishinan zakka ana kiransa Ibn al-Lutubiyya. Kai malam Ibn al-Lutubiyya aka tura ka karbo zakka. Da ka je garin sai suka ce to ga zakkar da aka ce ka karba. Wannan kuma irin dan abin da ake bawa dan abin nan ne, wannan kuma naka ne. Dan ihsani ne. To da aka yi karbi ihsani, to dadin ka da mutanen da masu gaskiya. In mu ne yanzu sai mutun ya kai ihsanin gida tukunna, sannan zai zo inda aka aike shi. So da aka sai gashi da abun biyu duka, ya aje tilin kaya yace wannan na zakka ne da kuka umarce ni in karbo, gashi ya cika. Wannan kuma da ka gani ce mun suka gashi alheri suka yi mun. Sai ran manzo Allah ya baci, ya hada fuska, ya ga al'amarin mulki zai lalace.
a cewa shugaba ga wani abu kuma na gaisuwa, daga nan kuma sai a saba. Kamar yadda wani makocin Sayyidina Umar radiyallahu an, sai duk sanda aka yanka rago a gidansa sai a ciro cinya sai a kawo gidan Sayyidina Umar. Shi ya dauka irin abin nan ne ake na makotaka da aka baya damuwa. Sai ran nan rigima ta hada su da wani, sai aka kawo kararsa gaban Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya bincika ga makocinsa ne bai da gaskiya, to sai za a yi hukunci akan sai ya za a yi min haka duk cinyar da nake bayarwa. Kai da cinyar da kake bani dama wato tarko ka kafa yalla bai. To shi za ka ce alƙalai su daina karɓar kyauta in ba wacce suka saba da ita kafin a ba su kujera ba, domin wani sai ya lausasa zuciyarka da an kashi ƙara sai ga kana sunkuyi da kai, to kai ne mai gaskiya ko shi ne wanda ya faru ne kai ya zaka ma wannan sharri mutumin kirki ne, ni kaina yana min kirki kuma kawo ka ce ba shi da kirki, wa gawa ba shi da kirki da shi ka ba mutane gudu. To wannan ake gudu, shi yasa ake ganin a gyara wannan. To saboda haka sai manzo Allah ya hau minbari sallallahu alaihi wasallama yace ya zan nada mutum muƙami ina bashi albashi sannan ya zo da abin da na aike shi kuma ya ce wannan nawa ne, wannan an bani kyauta. Idan kyautar gaskiya ce ya zauna a gidan babansa da babarsa mana kawo masa. Yace to wallahi ku kiyaye kanku, duk mutumin da ya zo ranar alkiyama da kayan jama'a yace wallahi kai ya ce ya sanni, kan ma ya doshi inda nake, ko allura ce ko hancin takalmi ne ka zo da shi ranar alkiyama sai ka mayar da shi ga masu. To wannan aqida ce Sayyidina Umar ya dauka. Da aka nada Abu Huraira a muqami, shi kuma sai yake kasuwanci yana mulki, da aka sai ya tara kuɗi ta bangaren kasuwancin. Da ya dawo Madina sai Sayyidina Umar ya ce nawa ka zo da shi? Yace dinare 20,000. Yace da albashinka bai kai ka kai haka ba. Yace ai kasuwanci nake. Yace ai ko kana kasuwanci sai ka dauki gwargwadon abinda na shina na allowance ɗinka, wannan ka azuba a baitul mali. Haka aka yi, sai da ya cire wannan kuɗin aka mai da su baitul mali. Yace saboda gudun kada a bada kofa wani ma gobe yace shi ma kasuwanci yayi, daga naka bude kofa sai a dinga wawashe kuɗin gwamnati. Kuma shi ya aikata haka da kansa, ka karanta cikin Muwatta Malikin. Raƙuma aka koro na sadaka, sai Sayyidina Umar yana bayan gari yana shan iska, sai ya ce cewa mutumin mai raƙuma da Allah kana da akwai mai madara, yace to da Allah dan tatso min madara. Ya tatso masa madara ya kafa kai ya sha, sai ce ban tambaye ka ba fa raƙuman ma naka ne ko na waye? Sai ce ai raƙuman gwamnati ne. Sai sa hannu a baki ya kakaro ya tabo inda sai amai ya fito, ya amayar da madarar, ya sake sa hannunsa ya amayar. Wanda suke zaune ce sai da na tausaya masa, sai da ya amai 3, saboda yace na gode wa Allah da ban je masa da abin da ba haƙƙina ba a ciki na ranar alkiyama. To shi yasa gwamnoninsa sun sha wahala, gwamnonin Sayyidina Umar. Wata rana kamar yadda zuwa cikin Muwatta Malikin, Abdullahi dan Umar ya je wata ƙasa inda wani gwamna yake na Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Sai gwamnan yace to ga kuɗi ne zaka tafi da su Madina, kuɗi ne na gwamnati zan baka ka tafi da su Madina. Sai yace to amma ina baka shawara, tunda sako ne, maimakon ka ɗauki kuɗin haka ka tafi da su, ina baka shawara ka sai kadara da kuɗin. In kai siyayya da kuɗin, idan ka je ka siyar ribar sai ka ɗauka, asalin kuɗin kuma sai ka mayar wa gwamnati. Sai Abdullahi dan Umar yace wannan shawara ta yi kyau. Saboda haka maimakon a taho da kuɗi sai aka biya kasuwa aka yi siyayya da kuɗin. Ba an yi siyayya da kuɗin, ana zuwa sai ya wuce kasuwa, ya je siyar da kaya, sai gashi an samu riba kusan rabi. Sai ya ɗauko asalin saƙon, sai ya zo ya kawo Sayyidina Umar, amma sai ya gaya masa abin da ya faru. Sai da Umar ya ce ban yadda ba. Yace saboda kana ɗan khalifa ne yasa aka yi maka wannan alfarmar, kuma duk asalin kuɗin da ba naka ba ya riba za ta zama taka. Yace to yanzu kuɗin da aka bani in taho da su, idan da sun batawa zai biya. Aka ce kai zaka biya. Yace to abinda zan iya daukan asarar su ya kamata in ci riba su. Yace to tunda kana da hujja ina da hujja, mu nemi wasu su yi mana alƙalanci.
to shine aka kira sahabbai ga abin da ya faru tsakanin sayyidina Umar da ɗansa. Shi ya ce lalle sai an kawo wannan riba saboda kuɗin ba nasa bane. Shi kuma ya ce tunda aka danka a hannunsa sun zama amana, in suka bata biya zai yi, tunda in suka bata zai biya to zai iya cin ribar su. Sai sahabbai suka ce to kowa yana da gaskiya, a raba ribar biyu. Rabi a ɗauki kuɗin na a matsayin ƙiraba, an san ƙiraba shine ka bani kuɗi ka ce in juya, in an samu riba mu dinga rabawa. Aka ce to a ɗauki kuɗin na a matsayin kamar wato a bawa shi Abdullahi bin Umar aka ya juya, an samu riba a raba riba biyu, shi mai kuɗin wato baitul mali a saka rabi, shi kuma a bashi rabi, sai aka yanke a haka aka rabu. Suna taka tsantsan da harkar kuɗi. Sai sa Abu Hurairata ga ilimi, ga tarbiyya, ga wayewa. Wata rana ya zo masallaci, ya san zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana karatu cika ake makil ana karatu. To sai ga kowa kuma daga ba an tafi kasuwa, duk kowa ya tafi kasuwa, ya tafi noma, ya tafi kiwo. Sai je bakin kasuwa ya ce ya jama'a, wannan bayan wafatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yace gashi can ana raba gadan Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci, kowa ya sauri kada